Hi guys and welcome back to our channel. A bidiyon mu ne yau zan muku cikakken bayani game da freelance, yanda zaka fara freelancing da kuma yanda zaka samu kuɗi a cikin sa duka cikin sauki. So idan aka ce freelance shi dai kamar idan Allah ya baka baiwan yin wani abu ne haka, akwai wani abun da ka iya haka, to zaka iya zuwa online haka ka yi tallan wannan abun da ka iya, wannan skill din da kake da shi din ka yi tallan sa, jama'a idan suka gani za su maka magana akan su ma ka musu wannan abun haka. For example, ka iya su graphic design ko kuma wani abu hakan nan, su zaka iya tallan sa a online haka, duk wanda ya gani abun ya burge shi zai iya maka magana akan shi ma ka hada masa ya biya ka. So wannan wani opportunity ne wanda muka samu, wanda da ka iya zuwa ka koyi wani abun haka, ko kuma dama already ka iya, akwai wani abun da ka iya haka, wani bai wanda Allah ya baka, za ka iya zuwa kai tallan sa a social media hakan nan, kana nuna wa mutane wannan bai wanda Allah ya baka. So duk mutumin da ya gani haka yana da sha'awan wannan abun da ya iya maka magana, ka haɗa masa aka masa wannan abun da Allah ya baka baiwa a kan sannan. Akwai skills da yawa, muna da irin su graphic designing, su photo editing, su web development da sauransu dai. To da ka iya zuwa kai focusing akan guda ɗaya ka koyi wannan abun haka. For example, graphic design, da ka iya zuwa ka koyi yadda ake yin graphic design, su haɗa su logo, su banner, su flyer da dai sauransu dai. Da ka iya zuwa ka koyi yadda ake yi, kai asalin koya ka nutsu, ka ba da attention ɗinka, wanda idan ka koya da ka iya zuwa ka fara haɗawa kana tallan wannan abun. Duk wanda ya gani zai iya maka magana, ka shi ma ka haɗa masa. Akwai skills da yawa da wanda daga cikinsu akwai graphic design, da ka iya zuwa koyon da ake haɗa su logo, su banner, su flyer, su poster da dai sauransu dai. Dukkanin suna nan barkatai na graphic designing da yawa da ka iya zuwa kai focusing akan sa ka koya, wanda gaskiya yana daga cikin abin da ke kawo kuɗi a harkar freelancing hakan nan. Yana kawo kuɗi sosai da yawan jama'a. Wani da ga yana so ya haɗa logo, wani bana, amma kuma bai iya ba. Da ga wani, amma in ka zama professional akan wannan abu, da ka samu kuɗi sosai akan graphic designing idan ka iya shi. Mutum dai da ka haɗa ɗan logo, bana, poster hakan nan, mutum ya gani ya masa kyau dai maka magana, shi ma ka haɗa masa. Duka wannan abun za ku yi ta online ne, zai biya ka kuɗin ka ta online, kai ma za ka haɗa masa ka tura masa ta online. In kuma yayi na dai iya zuwa yi printing ɗin sama dai duk dai. Sai na biyu kuma akwai video editing. Idan ka iya editing na video haka, irin bidiyon su TikTok hakan nan, short videos ko kuma wanda ake ɗaurawa a YouTube, ka editor ne na video, ko kuma ka iya wannan saka adding caption na rubutu haka na text haka nan, da ga mutum yana magana rubutun yana fitowa haka nan, duka wannan shi ma za ka samu kuɗi da yawa a kansa. Wanda da yawan jama'a creators ɗinmu ba su iya video editing ba hakan nan, da yawa wasu ba su iya. Wani yana Allah ya bashi bayan creating na video amma kuma bai iya irin wannan editing ba. So idan ka iya editing na video, gaskiya za ka samu kuɗi shi ma a kansu sosai, saboda jama'a da yawa da su na neman ka musu editing ɗin bidiyon sa haka, ko irin bidiyo na talla da dai sauransu dai. Shi ma za ka iya zuwa kai focusing a kansa, ka koye shi da kyau haka, za ka samu alkhairi a kansa sosai insha Allah. Sai abu na gaba kuma shine content writing. Maybe kai marubuci ne hakan nan, ko ka iya irin rubuce hakan nan dai, su da ka iya samun kuɗi da shi ma. Wani maybe yana so ya buɗe wata website hakan nan, amma shi kuma rubutun ne yake dan bashi wahala, so zai iya neman ka masa aiki duk wata, yana biyan ka hakan nan, kana masa dan rubuce hakan nan. Still kuma za ka ma iya buɗe website haka, kai ma kana ɗaura rubuce naka na kanka, wanda da kai ana saka talla a cikin wannan website ɗin, kanka na samun kuɗi, ka ga riba biyu kenan. Sai abu na gaba shine social media marketing. Idan ka iya marketing na social media, shi ma wannan za ka yi matuƙar samun kuɗi sosai a cikinsa. Sai abu na gaba shine kuma web designing. For example, ka iya designing na website hakan nan. Da yawan jama'a ko wasu kamfanonuwa haka suna so su yi creating na website haka. So idan ka iya web designing, za su neme ka haka, ka musu creating na website ɗinsu haka, ko kuma wani yana so ya buɗe website amma bai iya ba, zai iya neman ka buɗe masa wannan website ɗin, shi kuma ya biya ka. Sai abu na gaba kuma shine Facebook and Instagram advertising.
So da ka iya karɓo tallan jama'a. Haka idan ka karɓo tallan jama'a da ka sa musu farashin ka, maybe da ka musu misali ka ce da ka musu a 10,000 for example. So da ka iya karɓo wannan tallan a 10,000 ka zo ka tsara shi ya yi kyau, kai kuma sai ka ba wa kamfanin Facebook ko kuma Instagram, kowanne daga cikinsu da ka iya bashi su kuma su maka tallan wannan postin din, su maka boosting. Maybe da ka iya karɓo tallan a 10,000 misali, su kuma ka zo ka biya su 5,000 su maka boosting ɗinsa, su yaɗa maka shi. Kaga nan ma ka samu wata dama ne. Da yawan jama'a ba su iya ba da tallawa kamfanin wannan ba, su da ka yi amfani da wannan daman ka je kai focusing akan wannan, ka iya shi, sai kana karɓo tallan mutane, kai kuma kana ba wa kamfanin Facebook din, su kuma suna maka tallansa. Wannan gaskiya shi ma wannan ba karamin kuɗi da ka samu ba idan ka mai da hankali a kansa. Kowanne daga cikin wannan content din ba su da wahalan koyo, kuma suna kawo kuɗi sosai gaskiya. So a cikinsu da ka iya zaben ɗaya wanda kaga zai fi maka, ka je ka koye shi, ko kuma ka iya kaɗan sake ƙara samun haske game da shi ka fara yi. Da ka iya zuwa yanda da ka tallata abubuwan ka, da ka iya zuwa social media ko Facebook ko Instagram ko WhatsApp ko ma ina ne da inda ka san da ka samu mutane, ko TikTok, ka je ka yi tallan wannan skill ɗin kan ga abin da ka iya gashi. Hakan nan da ka iya zuwa ka yi tallan su, jama'a kuma za su baka wannan akan wannan abu. Idan dai kana yin abu mai kyau da ka samu mutane. So jama'a, nan bidiyon na mai zo ƙarshe. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kar ku manta ku danna masa alamar like, da haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku yi share na wannan bidiyon domin yan uwanmu da yawa su amfana, ko da kai ba za ka yi amfani da shi ba, ka yi share ɗinsa don dai taimaka ma wasu matuƙa sosai. Mutum dai dan samu ko da na ɗan data ne, hakan nan dai wani dai taimaka masa matuƙa sosai. So mun gode.